Wannan gudu haka sai ka ce za ka tashi sama. A'a karki damu ai abin da yasa kawai ine wannan tukin ne saboda ke nake yi dan ki ji daɗi dan in burge ki. Wallahi. Kai amma gaskiyar magana da haka mata suke da an more ba ruwanki. Wallahi. Ai wata macen bata iya magana ba. Wata macen kuma in tana magana zaki magana ta ita kanta magana a babburgewa ce. Wata kuma macen wallahi in za ta yi magana yadda kika san gaddi garba Allah amma wata kuma sai duka ta ce garba wata kuma za ka kira najasi sai ka ce najasi wata kuma najasi amma kin ga kin iya magana nagode sosai da Allah idan ba za ki damu ba ina son ki ban 11 ki saboda duk inda za ki je sai in rinka dan kai ki ko to shikenan ba damu nagode ni ma sosai ai kulawa yabawa kuma yaba kyauta tukuici ai zo ka ci tuwon ai ya fi tuwon daɗi nagode zan nema ai lambar ko nagode zaki ji kira na sosai sosai bin yiwa zan wuce ni thank you so much ko zo dan taka miki a ba sai ka taka mu ba a'a someone a skill mothers my love someone a skill mother